duk wani mai suka ga sahabi ko ta yadda za ta yi suka ga sahabi kai tsaye mun barranta, kuma in muna komawa mu ɗai to mun ɗauki haka duk abin da za a ce a kanta to mu muna kan wanga tsari waɗanga ayoyi mu ba mu ɗaya su. Sannan kuma aura da kanka akai fakka ta taɓa cirewa wurin tsayar addinin Allah nan can cikin Qur'ani ya faɗi waɗanda lillazin tabulina bin waɗanda an yi musu rauni shiya wurin yaƙi yau an ka ce su hita jini ne musu da rana sun ka hita yanzu da in kusa ta yanki ka sai ka ta yi ma allura ta tanas kuma ka ce su ka ga zaɓar da su to inda ka gane shaidan da ɗaya takurin za ka ga mutum iya rayuwa ce bai taɓa hudun matsalar uwa ce da uba ne ba kuma ko so guda kuma ya taɓa ganin ta amma ita wannan ba gaskiya ta wahalar ita inna ba mutum ne kirki ta wadda na ta gani tana faɗa da babu suna kaza ko ba kaza na ba ba ku gane hina na san kuwa hina na amma tun da gaskiya ta jama'a faɗi zai kun taɓa gani wanda ya gani a shi wannan ko ma ga shi kashin kai ne kun taɓa shi ya shiga kes ɗina a shi wannan hatta ɗan siyasa wanda duk za ka ga wanda duk shi ka so bai so a faɗi da hidai amma ko za a faɗi da sahabi